ta ce ki tambayi mai gidanki dawa dawa yake so ki mu'amala, dawa dawa baya so ki mu'amala. Da haka yarinya tana zuwa gida, mai gidanta ya zo a ranar angwanci, bayan sun yi sallah sun yi raka'a biyu sun yi addu'a, ya daga hannu zai dora hannu a kanta zai mata addu'a, sai ta ce ya kai mai gida na yi haƙuri, babu wata alaƙar da za ta shiga tsakanin ni da kai, yau sai ka gaya mun me kake so kuma me ba ka so. A ranar farko ya ce ma yarinyar nan ta kama mun wazi, ya ce da ita makota suwane da suwane da suwane da suwane na yadda ki alaƙa ki mu'amala da su, makota suwane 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 ban yadda ki alaƙa da mu'amala da su ba. Abin da yasa na kawo muku wannan kisa, da yawa daga cikin auren 'ya'yanku yana mutuwa saboda mu'amala da ƙawayen da mai gida bai yadda a yi mu'amala da su ba. Ƙawaye yau da yawa suna kashe aure, ƙawayen mata yau da yawansu sun fi girmama shawara da ra'ayin ƙawayensu akan ra'ayin iyayensu da ra'ayin mai gidansu. Yau yarki baki suke sa ta a gaba ki ba ta shawara ki ce ga abin da za ta yi ba, wallahi sai ta nemi shawarar ƙawayenta, in sun yarda ta yi, idan ba su yarda ba za ta yi ba. Ba haka ba ne? Yaya aka yi kuka yi sakaci, matsayinku na iyaye ya kubuce daga hannunku, ƙawaye suka fi ku tasiri akan 'ya'yanku? Kofin ɗin rayuwarsu gaba ki dai akan me? Akan ƙawaye suke yi. Kuma dogaro da ƙawa, ba kowace ƙawa ce ake sakin jiki da ita a karɓi shawararta ba, don wata za ta kashe miki aurenki ta zo ta aure miki. Muna da wannan misalai barkatai bila adadin ba za su lissafu ba, uncountable. Da haka a nan gurin yana cikin kurakurai da laifuffuka da su iyaye mata suke a gidajensu. Aurensu yana mutuwa kuma suna shan wahala a cikin gidansu na aure ba tare da sun farga ba.